Kido. Wayo ne ya, wayo ne ya. Baba. Waye to waye? Da gidan malam wa Allah. Waye malam? Malam mai mota. Malam mai mota. Wanne a ciki? Wacce mai sintali. Mijin waye? Wajen Chade ne. Yaɗe? Ka san Chade? Na san yaɗe. To ni kai ne a auge MP ni ba ni zan ce ba hai dan gidan wannan ne ni kasanci baba na ne ma wannan din ni ba zan auka ba MP ba kuma To waye dau ɗan mu? wancan din Ya sunansa? dangi bondiri Bondiri sunansa? Allah ya wayo nuna wayo Ina yanin suke? ya wayo ne yana muje wayo na Yana ai guduwa za su. wai jani zo ku ka boje wayo ne ya zo mu da wayo ne ya wayo nuna Baban nasu iya nan yi wancan wanda ya dau. Baban nasa iya nan wanda ya dau din. yana can Ina? can gudungu ya je gudungu Ya je gujungu. To ku me za ku yi da MP kuke dakwa? ni ba ne fa To ina ruwanku da kayan da kuka zo ruwa ku dau ruwanku mai har ruwanku ban ku tauna hakuri. ni zaka sha nan haizo ne zana zan dake ni ni a'a ni ba ni Allah ba ni ba ni Allah ni ba ni Allah ba ba Na san ba kai bane na ga mai dakwar. yau wato don Allah To me yasa kuma ka gudu kai da ba kai bane? ni Allah ne Ya me yasa ka gudu kai da ba kai bane? Wannan yau kai mun kai za a kullum kai maraya ne. Hawa. Baka da uwa? Baka da uwa? Ta mutu? Hawa. Allah ne mu baya da baya ne. Daga yau za ku ƙara sata za ku ƙara zuwa ku zo ku ɗauka mutane. Allah ne zabari ba ne ba Allah. Kaga ba na ma ku kuke mana ta'adin masara a wannan jejin muke rabuwa da. Allah ne shanu na can ma ga wuce can. Ina ni ba ne Allah. To ai yanzu kai zaka je ka nemo mu wancan wanda suka dau. Yana muku hukunci zuwa zan je yan sanda. Yau yan sanda ne za su zo su tafi da ku. Ai dai ka san yan sanda ko? Mota yan sanda cewa za su tafi da ku a je a bindige ku. Yau mutuwa za ka yi. Ni? Mu yi mutuwa za ka yi yau. Yau za a je a harbe mu kai. Kai maraya ne. Kake sata kuma? Ni ba Allah ba ni ba don Allah don annabi don manzo Allah ga Allah rake ni. Dan sauka amma he na sa a muku hukunci. Duk ba da ku kuke mana sata muke rubuwa da ku kuma mana hikira da ganin MP. Bai ruwan ku da MP da ku ganta. Ni Allah ba ni ba ne Allah baba ba ni ba ne Allah alqur'ani Allah ai Allah ko ai Allah ko. Ka san Allah? Allah ka so Allah. Ka san Allah nace? Ya wayo ne. Don Allah da gani baba don Allah